أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ بارك الله فيكم تفسير رد الأذهان زام تاشي فركن سورة الأعراف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون نعم سورة الأعراف مكية وأن سورة تسوكا مكة وآياتها ست ومئتان آية تنادى آية دريبيو دشدا نزلت بعد الصاد ما ليش تسوكا باين سورة الصاد فهي كباكي سور المكية إتا تنادى كمان سورة سورة مكة بوجه عام معناه فسكا ديا أورين كرانتر ومسمن abin da ya shafi tauhidi shi yasa yace tu'alijul mawadi' ila aqida suna magance wuraren aqida ma'ana suna magana ne sha'anin aqida wa mawdu'uha ar-ra'isi huwa al-inzar man yatawallawna ghayra allahi abin da suran take karantarwa shine yin gargadi ga mutanen da suke daukan wasu koma bayan Allah a matsayin majibintan su bihalakin cewa fi dunya bihalakid dunya cewa anan duniya Allah zai halakar da su وعذاب الآخرة سننغو بلاهرة كما ذات شاء عذابا وأن الحق والباطل دائما في صراع سننغسكيا دكاريا مانا مسلنشي دكافرشي شركة دتوهيدي سنة دبدئة دائما سنة ياكي دجونا بذات دينا بحتاشن الكيامة تند كلن ذات سامود أنن بنغري كما دوياسو حدوري دا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد الله أعلم بمراده بذلك الله شيني يسن أبن ديكي نفيد ودنا حروفا معنا أبن خروف المفاتيح السور شوني كما ألف لاميم ده سورا ودنا سكا قباتا هذا معنا ونن كتاب أنزل إليك لتابيني أكا سوكا غريكا يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم شسا مالا إتي خطاب للنبي ana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan littafi da aka saukar gare shi qur'ani littafin Allah ne fala yakun fi sadrika harajun min kada ka kasance ko kada ya kasance wani kunci ko takura a cikin zuciyanka an tuballighahu a wurin isar da shi makhafata an tukdhaba kana gudun cewa za a ƙaryata ka mana kada ka ji damuwa cewa an baka wani abu mai nauyi abinda zai jawo maka bakin jini ko bakin suna a wurin mutane litun zira bihi domin kai gargadi da shi yasa Allah ya saukan ma ba domin ai wasa da shi ba sai sa malamai suka haramta amfani da shi a wurin muryan waya ko ringing tone da sauran inda ake wasanni da alqur'ani ba wurin wa'azi ba ba wurin karantarwa ba don dai a sa ayi rawa kaman masu kida da shi ko masu amfani da shi a wuraren ringing tone malamai sun hana cewa qur'ani an saukar da shi ne domin karantarwa duk abin da ya saba ma wannan to ya kasance sabanin abin da aka saukar da alqur'ani domin sa wa dhikra sannan qur'anin nan kuma karantarwa ne mana wa'azi da tunatarwa lil mu'minina ga mu'minai إذ هم المنتفئون به دومين سومو من سونة سكي عمفاني دا القرآن شسا الله يتشي يزمو تناسر وغريسو الله يتشي اتبئوا النبي كغيا والأومن كبي ما أنزل إليكم من ربكم أبين دا أكا سوكا موكو دا أبنجدين كنا القرآن ولا تتبئوا من دونه كدا كوريكي كما بايا الله كو كبي وسكو ما بايا الله
awliya a kumaida su masoya koma bayan Allah, ma'ana ku so su a cikin abin da zai saba ma Allah ko ku so su a cikin abin da ya saba ma karantarwar manzonsa, ma'ana kada ku rike su, ko kuma duk wanda yazo da abin da ya saba ma Allah kada ku maida shi masoyinku. Shi yasa wace wala tattakhidhu min dunihi awliya, dalilin da yasa aka ce min dunihi shine duk wanda yazo da abu ba hanyar karantarwa na Allah ba, to ya zama koma bayan Allah. Ayatu ta'unahum fi ma'siyatihi ta'ala, kada ku yi ma wani da'a cikin saba ma Allah. Qalilan ma tadhakkaruna, Allah yace amma kuwa wa'azatuwanku dan kadan ne, ma'ana da Qur'ani da abinda aka saukar a karantar da ku, amfanin da kuke samu daga gare shi kuna wa'azuwa da shi qalilan ne. Ayatata'izuna, wa fihi idgamu ta'if fil asl, ana yace qalilan ma tadhakkaruna, ma'ana wa'azuwanku da Al-Qur'ani dan kadan ne. Wa fi qira'ati bisukuniha, kana yace ma tadhkuruna, ma'ana abinda kuke tunawa ko kuke amfani da shi dan kadan ne. Wa ma za'ida li ta'kidil qilla. Na'am. Wa kam min qaryatin ahlaknaha fada'aha ba'suna bayatan wa hum qa'ilun. Na'am, Allah yace wa kam min qaryatin, ay khabariya maf'ul bihi, ma'ana ahlakna, ma'ana kam anan da yawa, uridu ahlaha ana nufin mutanen alkaryu da yawa wanda kuke da labarin su, ahlakna ha Allah ce mu muka halakar da su. Aradna ihlakaha, ma'ana idan mu yi niyyar halakar da su, fa anzarnaha, sai mu yi musu gargadi mu aika musu manzannai mu tara musu malamai da masu karantar da su da tunasar da su, fa abau, sai su ki, faja'aha ba'suna, sai azaban mu yazo musu bayatan daddare, wan sa'ilin ba su da sani, sun je sun kwanta lami lafiya kan su ji an yi girgizan kasa, ko su kwanta lami lafiya su wayi gari ga babban ambaliya, ko kuma dai misali irin haka. Aw hum qa'iluna, ko kuma Allah ya halakar da su da hantsi, ay na'imuna bizahira, suna wurin hutawa suna jin daɗi kamar yanda aka halakar da mutane a wuraren tsunami a yayin da suka tafi domin zuwa beach, galibi lokacin kailula ne. Wasu bayin Allah na kwakwance a masallaci suna zikiri, fasikai na bakin ruwa suna shakatawa suna morewa, sai a saukar da ruwa ko kuma a sa ruwa yayyawa ya zuwa halakar da su, ma'ana dai ana halakar da mutane ko dare ko rana saboda sabon su. Mana ce wal kailula istirahatun nisfin nahar, abinda ake nufi da kailula shine yin hutu da ake kwanciya da rabin yini da rana. Wa in lam yakun ma'aha naumun, ko da babu bacci tare da shi, sunna ne, domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kwanciya a hantsi. Hantsin kuma yana farawa ne, wasu sun ce daga 12 zuwa azhar, ko kuma bayan azhar zuwa al'asr. Ana bukatan musulmi ya kwanta wannan lokaci ya dan huta ko bai yi bacci ba, ba don komai ba, saboda ya rage masa nauyin baccin dare da yanda zai samu cikin dare ya samu ya abin nan, yanda malamai sun yi nasiha ga mutanen da baccin dare yake musu wuya, da cewa yana da kyau su saba da kailula, sannan kuma ya kasance ana zuwa bacci da sauri, ba sai an bata lokacin bacci kan ai bacci ba, sannan kuma kada a ci abinci mai nauyi sosai saboda a iya tashi. Saboda haka kenan anan kailula sunna ne, amma lokacin da mutane suka yi kailula ba lokacin da wannan da ake maganar su, ana magana ne ga mutane masu sabon Allah. Allah yake nuna cewa ku tuna fa, mutane da yawa waɗanda suka yi wa Allah tsaurin kai, Allah ya halakar da wasu da dare a lokacin hutawansu, wasu ma da rana lokacin da suke morewa suna jin daɗi, suna ganin sun tsira daga azaban Allah sai azaban Allah din ya zo. Ay maratan ja'aha laylan wa maratan ja'aha naharan, an su samu waɗannan da yawa, kuma tarihi ya tabbata yau da kullun yana faruwa. Kenan ana jan kunnin masu sabon Allah da cewa Allah zai iya kama su a kowane lokaci da ya ga dama. Na'am. Fa ma kana da'wahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Na'am, Allah ya ce fa ma kana da'wahum, ai su mutanen da Allah ya halakar da su
kirarin su baya kasancewa idan Allah ya tashi halakar da su mana izja'ahum basana lokacin da azaban Allah ya zo illa an kalu sai dai su ce inna kunna zalimin lalle mu mun kasance azzalimai shi yasa yana daga cikin hadisi manzo alaihi salatu wassalam da yake cewa Allah bai halakar da wata al'umma ba sai ta yi wa kanta ta tabbatar wa kanta cewa ita azzalima ce zalincinta sai ya bayyana ba ma ya bayyana ga sauran mutane ba su da kansu sai sun tabbatar wa kawunan su cewa azzalimai ne shi yasa ba halakar da mutum a lokacin da zai ce ya Allah me nayi ko ya rasa gane abin da yayi Allah ya halakar da shi ƙarya mai shi yake yi ya sani shi yasa nan suke cewa inna kunna zalimina ay anfusina mun zalinci kanmu bi iradina anil iman domin mu ne muka kauda kanmu daga yin imani sai me فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ نعم الله يقول فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ لَلَّيْنِي سَيْمُنْ تَنْبَيْ مُتَعْنِنْ دَأَكَ أَيْكُوْ مُسُمَنْ زَنَّيْ kaman da Allah ya ce madha ajabtumul mursalin me kuka amsa ma manzannin da suka zo muku da shi kun yi imani ko kun kafirce kun yi da'a ko kun zamo masu saban su ai umamun an ijabatihim ar-rusul za a tambaye su game da abin da suka amsa ma manzannin su wa amalihim fima balagahum da kuma aiki da suka yi game da abin da manzannai suka zo suka karantar da su shin kan shari'a kuke ko ba kan shari'a ba kuna bautan Allah kuna kan sunna da sauran irin wadannan za a tambaye su menene manzannan ku suka kawo muku wala nas'alanna al-mursalina Allah ya ce lalle kuma sai mun tambaye manzannai anil iblagi game da isar da sako shin da suka isar da sako ma za ujibtum wa yawma yaqulu ko menene Allah yake cewa wa yawma yaqulu يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم الله زي تارا من زنية چه دا كوكا جي مي متاني سوكا أمسا مكو سن كربيكو دا أرمشي دا مرنا دا سند زوا دا مرحبا كوكو مدي سيدة سوكا ولا كنتاكو سوكا كسكن تدا كو خيكو پدا تورا حكا النبي صلى الله عليه وسلم أچكين هجات الودا ينا غيا مسحبانسا يچه كساني Allah Ubangiji zai tambaye ku game da ni shin iya tambaye ku game da ni me za ku ce suka ce manzon Allah ka isar da sako kai nasiha ka karantar yace Allah kai min sheda Allah kai min sheda saboda haka abin da ku kai sheda wa kawunan ku shine za a tabbatar muku tunda za a tambaye mutane wannan zamani a ce mai annabi Muhammad ya kawo shin za ku ce ba ku sani ba ai za ku ce ya kawo alqur'ani kowa ya ga alqur'ani dai ya san manzon Allah ne ya zo da shi to sai a tambaye ka yaya kuma kai aiki da wannan alqur'ani kamar yadda za a tambaye mutum a cikin kabari annabi ya ce mumini za a tambaye shi wannan mutumin da ya zo muku manzo menene matsayin shi mumini zai ce manzo ne mun yi imani da shi gashi kafiri kuma ya ce a ni ban sani ba samitun nasu yaquluna naji mutane suna suka ni ma nayi suka Allah ya kare mu. Falanakussanna alaihim biilmin. Allah ya ce lalle ne ko zamu ba mutane labarin ayyukan da suka aikata da ilimi ba wai a sai dai kawai an kawo mana ba. Ai lanukhbirannahum an ilmin bima fa'alu. Zamu ba su labarin game da ilimi ma'ana asanin mu game da abin da suka aikata. Duk da cewa Allah ya ce za a tambaye manzannai, za a tambaye mutane mai manzannai suka kawo muku. Manzannai mai aka amsa muku amma kuma Allah yana tabbatar da cewa fa zai ba ku labari game da shi ilimin wanda yake da shi shi yasa manzannai lokacin da Allah ya tambaye su sai suka sallama suka ce subhanaka la ilma lana ko innaka anta allamul ghuyub Allah tsarki ya tabbata gare ka ba mu da ilimi kafi mu sanin abin da mutane suka amsa mana kamar yanda manzannai suka sallama to haka kuma Allah ya fi mu sanin abin da muke aikatawa Allah ya ce wa ma kunna ga'ibina ba mu kasance fakakku an abin nan a yayin da kuke aiki ba ko kuma an iblagir rusul a yayin da manzannai suke isar da sako muna nan muna ji ba su boye komai ba wal umamul khaliya fima amilu
su kuma al'umma da suka gabata abinda suka aikata muna nan muna ganin abinda suka aikata sannan zamu yi wannan tambaya ne domin kowa ya fadi maganan bakin sa sannan kuma mu ba ku labarin abinda muka sani game da aikin ku na'am والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون نعم الله يقول والوزن أي وان ميزاني للأعمال وان ذا أون أيوك متاني أو لصحائفها كوكم وان ذا أبنى أون تكدنك بميزان له لسان وكفتاني mizani wanda yake da harshe kuma yana da tafuka guda biyu kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi manzo alaihi salatu wassalam ya ce mizani gobe kiyama yana da tafuka guda biyu za a dora aikin kirkinka da mummunan aikinka sannan kuma yana da harshe yana magana ya ce wane ya rabauta rabautan da ba zai kaskanta ba wane ya tabe tabe wanda ba zai kaskanta ba saboda haka kenan ranar tashin kiyama akwai mizani da za a auna ayyukan mutane malamai sun ce akwai inda za a auna ayyukan mutane akwai kuma inda za a auna ma'ana balance abinda mutum ya aikata akwai abinda ake rubutawa akodan da abinda ka aikata zunzurutun sa suna recording sa na kirki da wanda ba kirki za su zo su auna sannan kuma a cikin ayyuka din kuma akwai recording da za a yi recording akan matsayin scoring na nambobi domin koda aikin kirki ne zai yi mutane biyu su aikata aikin kirki iri daya amma ba za su yi scoring iri daya ba za ku iya yin sallar azhar bayan limami daya amma a waye gari wani ya samu lada 10 wani ya samu 5 wani ya samu 3 amma za a yi recording kun yi sallar azhar saboda haka kuma sai a yi recording scoring kowa saboda an ka kawo sallolinka aka aje gashi nan kai salloli daidai azuminka daidai kominka daidai amma kuma za a dawo a duba number da kai scoring a ciki wannan sallah bakwai kai scoring wannan azumi uku ne sannan a hada nambobi shi ma a yi scoring mutum sannan shi mutum da kansa akwai wani hadisin da ya tabbatar da shi ma kuma bayan an gama abin nan auna aikinsa a dawo a auna nawa ne ya yi scoring sannan shi kanshi kuma a jibgo shi a dora kan mizani zai yi wa a kawo katon mutum amma wallahi darajar shi ba zai kai fifikin sauro ba ji manzo alaihi salatu wassalam yuta bi rajulin saminin fala yazinu inda llahi junahal ba'uda annabi ya ce za a kawo mutum kato mai jiki ya ci ya koshi amma idan aka dora shi kan skeli aka dauko fifikin sauro aka dora wancan bangaren sai ka ga fifikin sauro ya fi shi nauyi saboda fifikin sauro babu shirka a ciki babu kafirci babu bid'a babu munafinci babu sabon Allah a ciki amma wannan kumburi ya zama banza to saboda haka za a auna waɗannan abubuwa a gobe kiyama shi yasa Allah ya ce ma'auni da aka ce za a auna ayyukan ku gobe kiyama hakkun ma'ana gaskiya ne wa huwa yawmal kiyama thabitun aw al adl na'atun lil wazn ko kuma wannan mizani mizani ne na adalci ko kuma ana nufin al haqq din kawo mizani a auna ayyukan ku gaskiya ne ba ƙarya ba ko kuma za a kawo wannan mizani mizani mai gaskiya mai adalci wanda bai tauye ladan wani ba yin adjusting wannan scale kamar yadda aka yin adjusting scales a nan za a yi adjusting scale kamar yau gidajen mai in ka je wani wuri za ka samu akwai da suke a zalimai ne sai su yi adjusting abin nan duk da cewa 97 ne abin nan lita to amma abin da zai zuba maka wani abin da zai zuba ma ba shi wannan zai zuba ma ba to lahira babu wannan shi yasa Allah ya ce faman sakulat mawazinu duk wanda mizaninsa ma'auninsa ya yi nauyi da ayyukan kirki fa ulaika humul muflihuna lalle su ne masu rabauta gobe lahira wa man khaffat mawazinu wanda mizaninsa kuma ya ƙi yin nauyi ya yi abin nan rauni bisayyati game da munanan ayyuka
فأولئك الذين خسروا أنفسهم تودن سوني ودن سكي حسارا كاونا سو بتصييرها إلى النار دومين سنكي كاونا سو زوا وتا بما كانوا بآياتنا يظلمون سبودا أبن سكا كسانتي سنا ما سوزا لنتا غميدا آيوين الله ما ننزا لنتا سؤنن يجحدونا سنا مسو الله يتشي كذا سوچي كذا الله يتشي غاوانا بادي دي بني سوچي شيني دي دي Allah ya ce ga wannan shine daidai su ce a'a bai dace da fahimtar su ba mana ya ce iz jahadul haq zulmun domin musu da gaskiya shine babban zalunci sannan mala ya ce summa bada an zakara al umam an zakara al amr bi ittiba'i ma anzala min Allah bayan Allah ya ummat ya ambaci yin umurni da abi abin da ya sauko daga Allah wannan haya ni ittiba'i ghairi sannan kuma ya hana kada abi wani wannan وبين ان مخالفه ذلك يعقب الهلاك في الدنيا سنن كما يبين سابا ما wannan yakan kawo halaka a nan duniya wal azab fil akhirah kuma ya jawo azaba go bil akhirah yadhkuru fi ma yati ma afada ala nas a ayan da zai zo Allah yana karantar da mu abinda ya farara mu mutane mana abinda ya baiwa bayinsa min fununun ni'amil mujibati lishukr game da fannoni ni'ima daban-daban da Allah ya yi muku kaman da Allah ya ce wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha idan za ku lissafa ni'imomi da Allah ya yi a cikin rayuwanku ba za ku iya kididdige su ba shi yasa ya ce al-mujibatu lishukr wanda za su wajabta yin godiya ga wanda ya yi wannan ni'ima targiban fi imtisali al-amr ana tunasar da ku ne domin a kwadaitar da ku ku kamanta umurnin Allah idan kun san cewa Allah shi yayi muku kaza yayi muku kaza yayi muku kaza to ai ya kamata ku bi umurnin sa wajitina bin nahyi kuni sanci abinda ya hana fakala sai Allah ya ce min wa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun Allah ya ce wala kad makannakum hakika mun zaunar da ku ya ku diyan adam fil ardi a doron kasa muka ba ku matsayi sama da sauran halittu da suke doron kasa kaman da ya ce wala kad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا حقيقة من كرم تديان النبي آدم مكتو كيسو سنا ياو أتكين روا أتكين سرري كو إنا كنا دا إن ذاكو ياو كبيابو كاتونكو إمبا متنبا مالا الله يهوري مي يهيت فيا أتكين روا يهيت فيا أتكين جيجي يهيت فيا أتكين إسكا akwai dabbobin da in ban da jeje ba su iya zama ruwa akwai na ruwa wanda ba su iya zama jeje akwai wanda daga kasa ba su iya hawa sama da girman rakumi da akuya da menene sai dai ya yawo kasa bai sai shiga ruwa ya ta lafiya ba kuma bai sai hawa sama ba sai gashi Allah ya dauke ku kuna yawo fil barri wal bahr sannan kuma ya azurta mu da ni'imomi daban-daban kaci danye kaci dafaffe kaci soyayye kaci gashashe haka mallam kai wannan ni'ima ne babba kaci mai shanni ka sha mai zafi kowanne za ka sha waja'alna lakum fiha ma'aisha muka sanya muku ababan rayuwa daban-daban daga ciki mala yace bilya'i ay asbabu ta'ishuna biha in an ce ma'aish mana da ya'un ne ba za ka ce ma'aish mana ma'aish mana ababan rayuwa da za ku yi rayuwa da shi daban-daban Allah ya ce qalilan ma tashkurun amma kuma godiya da kuke yi wa Allah dan kadan ne saboda mai so da yawa Allah yakan azurta mutane maimakon su yi masa godiya sai su je su yi bokaye godiya su gode ma mushrikai hatta ma diya da Allah yake ba su suna haihuwa karshen shi sai su maida tsaro sai ga yaro bai da lafiya ana neman tsari a wurin boka ana neman tsari a wurin mushriki kaman da Allah ya ce falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan har zuwa karshe inda Allah ya ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma da wuya mutane Allah zai musu ni'ima su kebance Allah da yi masa godiya da bin abin da ya yi umarni sai an dawo an yi waye gari saboda ni'iman da ya musu su zamo suna masu alfahari suna masu almubazzaranci suna masu sabonsa a cikin ni'iman da ya basu
كمان ده الله سبحانه وتعالى آية ده جبات أتكين سورة ده جبات الله سبحانه وتعالى ياتي شيني واندا يمكو حالتا أما سيكو كميدا الحرث وانا نألا ني وانا نقوما كاني الحالق وشي الله شيني يأذو التاكود ودنن شسا عنا ياتي آية تشكرون على ذلك لنك أني كوكي وألّا قوديا من النعم التي أنعمنا عليكم دغا نئمومي واندا مكيموكو إن مكنا لكم في الأرض دو من دونت دكو أدورون كسا مكباكو شوغبانشي مكباكو وداتوا وجعلنا لكم فيها معايش مكسنيا مكو أبابا رايوا دبان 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 وررنكم رايوا دبان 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 وإن كنتم لا تشكرون إلا قليلا جدا على حالكم غاشكون كسانتي باكو أيوا الله كوكما ددكون كسانتي باكو أيوا الله غوديا سيدان كدان دبوبي ودان دا سوكي ما الله غوديا باسا سابا مسا دا سورا حالي تنسا أما كما بي أذو تاسو يمسو نئما إر نئما دا يمكوبا الله يا أذو تدبوبي دا غرغدون حالي amma mutun ɗaya ne zaka waye gari yana da gida 10 wani yana da gida 100 ma haka wani yana da gida 200 wani yana da motoci daga 10 wani yana da mota sama da 20 a gidansa na hawa ya zauna da mata 2 4 lokaci daya wani ma har da kwarkwara ya tara su yana nan amma kuma bai wa Allah godiya sai dan kadan shi sa manzo alaihi salatu wassalam wani hadisi yana cewa wala ahada asbar min Allah babu wanda ya kai Allah hakuri kuna shirka kuna cewa yana da da kuna sabon sa amma kuma yana azurta ku shi sa yace domin ku yi masa godiya ne na'am walaqad khalaqnakum walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaa'ikati ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين نعم الله يتي ولقد خلقناكم حقيقة منهل تشيكو أي آباكم آدم منهل تشبابانكو آدم شيني حلتا نفركو دغا تشكم متاني ثم صورناكم سنن كوما مكا صورنتاكو اي صورناكم وانتم في ظهري مكا صورنتاكو مكاي مكووا صورا ابايان النبي ادم يا تبتا ا cikin littafai cewa ɗiyan annabi adam gaba ɗayan su Allah ya halice su bayan ya halice annabi adam a bayan annabi adam sai da aka fito da ƙwayayen maniyin da zai halici dukkan mutane jumlatan ko da yake wurin halitta ne za a ce ƙwayaye a wurin Allah siffan kowa ne a bayyane ya gane ni ya gane ka ya gane wancan ya gane wannan ya fito da su kai hatta ma sai da ya nuna ma annabi adam kuma ya gane dukan kowa haka na'am wa minan ni'ami allati an'amna alaykum yana daga cikin ni'imomi ma'ana wanda Allah yayi gare ku khalqa abikum adam shine ya halici babanku adam ثم تصويره على الصورة الحسنة سنن يسورة النبي آدم أكن سورة مكو سورة دي في الصفة نسورة حالتو ياتبتا اتكين حديثي أنتي الله يا حالتي النبي آدم أكن سورة سا اتكين حديث مسلم وسمع لما يسنا اختلافا وانا حديثي سنا تيوا وي الله يا حالتي متون كمان سورة الله وانا نكسكريني wanda kristoci da yawa yana daga cikin littafan su cewa Allah ya halice annabi Adam akan surarsa amma fahimtar wannan shine mutane suka yi kuskure wasu suke daukar suke siffanta mutun da Allah kaji arna kristoci suna cewa wai annabi Adam abinnan mutun God created human being in his own image kana jin suna fada to an samu da yawa kuma daga cikin musulmai yan al mushabbahuna masu kamanta Allah da halittunsa su ma sukan cewa ai Allah ya halicci mutun ne abin nan da irin siffarsa an samu wani wanda yake cewa ai Allah yana da hannu irin hannun mutun yana da komi irin na mutun sai dai bai da gemu kaji munafiki
To amma abin da yake tabbata a kaulin malamai shine cewa Allah ya halicci mutum akan surarsa, ma'anan siffarsa anan shine Allah ya halicci mutum. So da yawa zaka ga mutum da Allah suna musharaka a cikin wasu abubuwa da yawa. A ce wane yana ji, so da yawa za ce Allah yana ji, mutum yana ji, yana gani, wannan yana gani, yana sani, za ce Allah yana masani ne. So da yawa mutum kuma malami sai a ce masani ne, za ce Allah mai hikima ne. So da yawa in aka ga mutum kwararre sai a ce wane mai hikima ne, za ce Allah mai karfi ne. So da yawa za ce mutum wane mai karfi ne, Allah mai arziki ne. So da yawa za ce wane mai arziki ne, har aka wasu bangaren siffofi ma akan siffanta irin haka. Kamar a ce hannu, tunda an san halittu suna da hannu, amma abinda mumini zai imani da shi shine abinda ya gabata a ƙarshen suratul abinnan suratul an'am, cewa Allah laysa kamithlihi shay'un. Ana yana da siffofin da ake kiran halittunsa da irin wannan siffofi, amma ba wai akan hakikaninsu da ainihin ma'anansu ba. Wannan shine magana mafi inganci, kuma magana mafi abinnan zamo tsira da mutum ya fita daga siffanta Allah da halittunsa. Fahimta cewa Allah ya halicci mutum akan siffan Ibnu Adam ko yanayin yanda Ibnu Adam yake, wannan kuskure ne. Allah laysa kamithlihi shay'un, shi ya fadi haka. Sannan kuma yace walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah baya da wani kini, baya da wani tamka daga cikin mutane. Saboda haka in an ce yana ji, mutum yana ji, to ainihin equipment na ji din to ba daya bane. Haka in an ce Allah yana gani, aka ce mutum yana gani, to abin gani din ba daya bane, ba a san na Allah yanda yake ba, duk da cewa an san yanda na mutum yake. In an ce Allah yana da hannu, yanda hadisi ya tabbatar, ko kuma Qur'ani ya tabbatar, ko yana da kafa, yana da shi, amma ba a san yanda yake ba, tunda shi Allah laysa kamithlihi shay'un ila akhirihi, har zuwa wurin wahalul majarar. Malam yace wa taswirukum kadhalik, saboda haka sai ya suranta ku diyan annabi Adam din kamar irin suran Adam. Ala shakalin lazi antum alaihi, akan siffofi yanda kuke a kansa. Wani wuri yana cewa abin nan fi ayi suratin masha'a rakkabaka, Allah suran da ya ga dama sai ya halicce ka a kansa, da hannu da kafafu da yanda kake. Malam ya ce walam naj'al suratakum misl suwar bakil hayawanat, ba mu sanya siffanku irin siffan sauran halittu ba, ku yi ta tafiya da kafa da hannu, kuna cin abinci da bakinku, biri ma wanda ya kusa kama da mutum, amma duk da haka tsakanin shi da mutum akwai tazara mai yawa. Yana tafiya da hannu da kafa ila ahirihi, ga shi kuma mummuna. Amma Allah subhanahu wataala mutum an ce laqad khalaqnal insan fi ahsani takawin, kyakkyawan kamannu. Summa qulna lil malaikati, sannan sai muka ce ma mala'iku bayan mun halicci annabi Adam, usjudu li Adam, ku je ku yi sujjada ga annabi Adam. Sujudu tahiyya shine sujjada na yi masa gaisuwa, bil inhina'i ku durkusa masa, wa tashriful abbi tashrifun lil abna, kenan daukakan da uba ya samu shine daukakan da diyansa ma suke samu. Kenan Allah ya umarci mala'iku su yi sujjada ga babanmu, kenan mu ma muna da irin wannan karamci. Malamai sun ce wannan sujjada, sujjada ce ta gaisuwa, ba ainihin gaida annabi Adam ne suka yi ba, mana sun duka ne su yi wa annabi Adam gaisuwa, gaisuwa da wanda ya halicci wannan siffa mai kyau. Kamar ka ga wani abu kyakkyawa ka ce ka ina jinjina ma wanda ya yi wannan abin. Saboda haka zuwa su ga annabi Adam su duka masa, suna jinjina ma Allah ne wanda ya yi wannan halitta mai kyau, wanda ba a taba yin, ba su taba ga irin shi ba, ba wai ainihin saboda kyawunsa da karamcinsa da matsayin shi yasa aka je aka yi mai sujjada don gaisuwa ba ne. Sannan malamai sun ce ko da ma don haka ne, to Allah ne ya yi umurni da a yi wannan sujjada, amma bai yi umurni bayan annabi Adam a yi sujjada ga wani mutum ba. A inda ana sujjada ga wani mutum bayan annabi Adam, da mala'iku za su zo su yi ma annabi Muhammad sujjada, shi ne ma wanda ya fi cancanta wa su yi sujjada gare shi sama da sauran annabawa, ga annabi Ibrahim. Amma ba a taba samun inda wani mala'ika ko wani sahabi ma waɗanda suka fi son waɗannan annabawa, suka fi sanin karamcinsu da matsayinsu, sun zo su yi musu sujjada ba.
saboda haka ba a kafa hujja da wannan a cewa ya dace a yi wa mutane sujjada. Wasu malamai na cewa Allah ya maida annabi Adam abin nan alkiblan mala'iku, sannan ya maida Ka'aba alkiblan mutane. Wannan ma kauli ne da ifi, saboda ba shi suke fuskanta suna sujjada kullu yawmin ba. Allah ya ce fasajadu, da Allah ya umarce su sai suka yi wannan sujjada, illa iblisa, sai dai shi wannan shedan iblis. Ai sajada almala'ikatu kulluhum illa iblis, mala'iku duk sun yi sujjada sai dai wannan iblis, mana tababbe, lam yakun minas sajidin, bai kasance ba daga cikin masu sujjada. Ya ki, ga dalilin da yasa ya ki, ka ji nan. Na'am. قال ما منعك ألا تسجد إذا مرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. نعم. قال تعالى للإبليس سي الله يتيم وانا إبليس ما منعك ميهناكني امتثال الأمر ككمن تأمرنينا كبي أمرنينا مثل الملائكة كمر يند ملائكوسك بأمرنينا وجعلك ميسنياك ألا تسجد كي سجد إذ أمرتك أي عندنا أمرتك دين سجد ميهنا كي ونن. قال إبليس يلعين إبليس لعنن سيأتي أنا خير منه أي نينا في شزمو الخير. وسمع لميسونا تشيوا ونن شيكي نونا يا كماتا ابن آدم ya runka sassauci ko da an yi mai kuskure, ya nemi uzurin wanda ya yi kuskuren, ka ba shi dama ko da ma ya iya yi ma ƙarya ya kauce. Saboda Allah ya yi umarni da shedan ya ki, maimakon gaba ɗaya ya azabtar da shi, ya sa mala'iku su runka tafkan shi su azabtar da shi, amma sai ya nemi ya ji uzurin bakinsa. Me ya hana ka kai sujjada kuma a yayin da na umarce ka? Kaga inda ya kawo kyakkyawan uzurin da za a karba, Allah mai rahama ne sai ya karba. Amma kuma sai ya kawo uzuri wanda tafi kin yin sujada din muni, to saboda haka nan ana karantar da Ibnu Adam, idan an yi ma laifi to ya kamata ka fahimta, ka bi abin a hankali, ka tambaya wane me yasa kai kaza, ko me yasa kai kaza, ko ɓarawo ne aka kama. Bai kamata kawai a ci gaba da dukansa ba, gaba ɗaya haka kawai sai ya kamata a yi mai tambayoyi, me yasa kai sata, ire-iren ka ai bai kamata kai sata ba. Saboda sai ya kawo wani uzuri, mane me yasa kai zina, kana da hankali kuwa, ko kankalinka ya ɓace ne, da sauran wasu maganganun da za a ba mutum, ko zai tsorata. Haka idan har ya tsorata ya nemi mafaka, to ka san dai cewa har yanzu yana kan tsoronka, har yanzu yana kan yi maka da'a, tunda ya tsorata ya kauce. Amma Iblis da aka tambaye shi sai ya ce ka wannan magana. Kala Iblis la'in, shi wannan tsinanen Iblis sai ya ce ana khairun minhu, ya Allah aini na fi shi alkhairi, aini na fi wannan Adamu da ka ce yi mai sujada. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, Allah aini daga wuta ka halicce ni, wuta ai mai zafi ne, ai ba mai kusanta da wuta, ga haske, ya za a yi aje a can yi sujjada ga laka wanda kowa na takawa ya yi kashi a kai, kowa ya zazzauna a kansa. Kenan annabi Adam ba ya da daraja irin darajarsa. Shi yasa ya ce wannaru khairun min at-tin, ai wuta ya fi laka amfani. Li'annaha jismun nurani, ai wuta wani jiki ne mai haske. Sai malam ya ce waqad akhta'a tariqa as-sawab, ai shedan yayi kuskure hanyar gaskiya. Shi yasa malamai suka ce wa huwa awwal man kasa fa akhta'a, shine farkon wanda yayi kiyasin banza kuma yayi kuskure. Malam ya ce dalili kuwa li'anna an-nar fiha khiffa wa tayish, domin me shi wuta ai abu ne wanda yake da dan rauni, iska na bilbiya shi, yana juya shi yanda ya ga dama, sannan kuma in ka sa abu ma za ka iya tsarawa a cikinsa. Kaga kenan bai da wani karfi, bai da wani fa'ida, duk da bilbiyansa barazanan banza ne. Wal irtifa, iyaka kawai ya tashi bilbil, ya hau sama, can wani lokaci kuma ya mutu ya bute, da an zuba mai ruwa, in babu abin da za a kunna ko a hasa ko a fetur, mutuwa zai yi. Kaga kenan har yanzu wuta ba wani abu bane wanda yake da wani karfin da za a ji da shi ba.
wal ittirab gashi bai iya tsayuwa wuri daya sai dai ya koma nan ya koma nan wa amma tin amma laka da aka halicci baban ku da shi adam fa sha'anuhu arrazana gama shi sha'aninsa tabbata was sabr ga hakuri wal hilm ga juriya wat tasabbut ga tabbata a wuri daya wa fitin sannan shi lakan kuma sababul hayat shine dalilin rayuwa dalili ne wanda yake kowa zai iya mu'amala da shi shi yasa malamai suke cewa an halicci annabi adam ne saboda kowa ya iya mu'amala da shi yaro ne babba ne mace ne namiji ne hatta ma dabbobi za su iya kusantan shi su karanci fahimce shi su mai tambayoyi su zauna da shi yayi mu'amala da su amma wata fa dabba bai kusa wurin kai ko mutum ma bai kusa wurin sa ma balle wani dabban daban shi yasa malamai ya ce wa fil nar sababul halak sannan wuta sababi ne na halaka saboda haka shi da farko ma ya kamata ya gane cewa shi tababbe ne tunda aka halicce shi da wuta astaghfirullah ba wai ana cewa wuta abin banza bane sai dai domin yayi wannan kiyasi shi yasa ake son a nuna masa cewa abinda aka halicce shi da shi bai kai darajar abinda aka halicci annabi adam da shi ba na'am sai Allah ya ce mai قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال تعالى للإبليس الله يتيم ون إبليس فاهبط منها تندك ون مغنى ناتم بيك باك دا أذرين دذاك إيا كاووا دزا آيات مكا سيدي مغنى كما نبان هوشي تو كفتدك ون الجنة وكيل من السماوات wasu malamai suka ce an ce ya fita daga cikin sammai domin ya tabbata cewa da yana cikin sammai ne tare da mala'iku annabi adam aka halicce shi a cikin aljanna sannan yayi dabara ya shiga cikin wannan aljanna yaje ya yaudare annabi adam ko kuma bayan an umarce su su je su yi wa annabi adam sujjada da yaje ga annabi adam sai yayi girman kai sai Allah ya ce to ka fita cikin aljanna ko kuma ka fita daga cikin samman nan gaba daya fama yakunu laka an tatakabbara fiha ai dai yuwa kai wani girman kai a cikin sammai nan ko kuma cikin aljanna wannan wuri ne tsarkakakan wuri ne wanda ba a sabon Allah tunda kai girman kai to maza ka bar wannan wurin innaka minas sagirina lalle kai ka zamo daga cikin mana kaskantattu kanana domin sagir shine aka zo da sagir mana abu wanda yake gashi mai katon jiki amma kuma kaskantacce shine azzalilina mana makaskanta wanda da mala'iku na girmama shi balle ma sauran halittu saboda karamci da Allah ya bashi na ilimi da dadewa tare da su da kuma kokari a wurin ibada sai gashi ya wayi gari hatta ma sauran halittu kanana za su ci gaba da tsine mai shi sa Allah ya ce ya kaskantar da shi malai ya ce fajaza'u takabbur at-tadhlil sakamakon girman kai kaskantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allahu wa man takabbara azallahu Allah duk wanda yayi abin nan kaskantar da kai ga Allah Allah sai ya daukaka shi wanda kuma yayi girman kai Allah zai kaskantar da shi wal mutakabbir la yalinu anil adawa shi mai girman kai baya sausauci ya wurin yin kiyayya ga makiyinsa ko da ya ga gaskiya in dai har girman kai ne tare da shi to da wuya ya dawo ya ce bari in dauki gaskiya din bal ya tafakkaru fi wujuhil in fi wujudil intiqam sai dai kawai ya runka bin hanyoyi da dabaru yanda za a yi dai shi dai ya samu ya kunyata ka ya karyata ka duk da kana da gaskiya kamar yadda kafirai suka yi ta fama da annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa wurare da dama Allah yake ce musu domin girman kai ne ba wai domin rashin gane gaskiya bane inda don gane gaskiya ne da sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am